M Sadiq Al-Faisalo IS Piano Production. Soyayya da daɗi na shige ta naji na biyo ta kogon wahala babu daɗi. Soyayya da daɗi, soyayya da zafi, ni na shige ta na ɗanɗana na ji da daɗi. Lambarin da sake tsohuwa da gulma za na ɗau jakata in wuce da himma dan na tsinke shukar kar ta zo ta girma in cece rayuwa ta kar ta sa in suma. Na shigo da ƙarfi ta saka ni birma za na ɗauki seti in canja rayuwa ta. In ka samu mai son ka za ka samu sauki. Rayuwa ta soyayya ni na bar jalaki. A samu wadda ke so na gaskiya aboki. Rayuwa ta soyayya na ji ta da zaki. Damsa duk aboki na dace baka yo ba an dauke rayuwarka an sa ta a kurki. Rayuwar guduwa sai da ɗan kulawa ni na ɗauke nauyin takarta yau gazawa ko cikin karatunta ne na kyautatawa hidima ta anko ba na tsara gwiwa na rike ta hannu biyu ka sani aboki amma ta firgita ne har na kasa tsaiwa. Rayuwa ta soyayya kasuwa so ka yafi tawa dai tana so na ta tsaya da karfi ta wanke zuciyata a yanzu babu haufi farin ciki a ranmu mun rufe da murfi lamarin budurwarka yana ta bani haushi shawara ka janye ka cece rayuwarka. Tarkacen kawayen ta so suke da kima ina ta bin yaro dare zuwa da rana ina ta bambami ne domin fakar ta kuna ka toshe kunnuwanta tare na duk zatona yanzu har da kodin take zuwa gabana ta bata rayuwarta gare ta babu saura. Da zuciya da soyayya ai akwai kawance akan haɗin zumuntar sai su bar kwance wani idan ya taso wani fasai ya zarce tamkar ruwa da iska tafiyar su ba kwatance cikin duhu da haske aka haifu so makulli ya buɗe zuciyarka ba izini ya zauna. Soyayya da daɗi na shige ta naji na biyo ta kogon wahala babu daɗi.